Shi tsarin biyan bashi na Airtel yanda yake da farko za ka mai da misali mutum ya ci bashin naira 500 bayan ya cinye yana so ya biya, so kai kuma yadda aka mai da farko za ka ba shi lambobin abun nan kaji su lambobin shop life su ne *644 ko *644 zai danna su zai danna su. So in farkon zuwan shi ne kaga already idan farkon zuwan shi ne za su ce mai you have successfully wane ne shop life, idan kuma dama yana kai kamar ni yanzu yadda suka nuna min, so shi kenan dama idan bai ci rancen ba a lokacin sai ya je sai ya ci rancen. Kaga tunda yanzu kaga yana kan Airtel shop life sai ya je sai ya ci rancen. Yanzu misali bari mu ci rance bari mu ci naira 100. So kaga yanzu kaga gashi kamar yadda aka gani, kaga sun bani rance na naira 100, sun bani rance naira 100 amma ba naira 100 za su sa ba shi rancen Airtel, ga naira 100 nan ta ainihin bashin da suka bani, ga kuma loan balance ya nan 115, ma'ana zan biya su kaga zan biya 115. So idan yanzu na cinye su sai na ce ka biya mun, so abin da za ka yi sai ka bani wannan code ɗin na shop life su ne *644# sai in danna sai in koma shop life. So kai kuma idan na ce ma na koma kuma na gaya ma exactly minus nawa ne a kan line ko na ma screenshot, kaga yanzu mutum ba zai ce ma 100 ake bin shi ba sai dai ce ma 115 ake bin shi. So kai kuma idan ka tashi sai ka sa mai kati ko ta bankin ka ko ma ta ina ne, yanzu misali bari mu sa kati ta okay, sorry na yi amfani da sim 2. So mu shiga buy airtime, za mu shiga number 3 tunda ba na MTN ba ne, sai mu saka number wayan da aka ci bashin, number wayan line da aka ciwo bashin. So ga ta nan yanzu na saka, so yanzu a tambaye ni amount na nawa zan siya. So kaga tunda 115 ake bi na ga dama in iya sa 120, na ƙara naira 5 kenan misali. So sai in danna yanzu za su tambaye ni pin, gashi nan zan sa wa Airtel waye 120, sai in danna pin ɗina na banki. Zan iya siyan katin ko ta wanne banki ko ta Opay ko ma ta menene, gashi to yanzu na riga na siyi kati. So yanzu idan na je ne cikin balance zan ga naira 100 ta tana nan, waccan ta bashin kenan. So amma wajen cikin balance zan yi cikin balance ne irin cikin balance ɗin da ake da Momo na wannan, zan yi na MTN shop life, ma'ana zan amfani da *123*1# sai in danna. So yanzu ina dannawa gashi nan ga account ɗina nan 105, 100 ta ainihin bashin da na ci, 5 kuma ta naira 5 nan da na ƙara akan naira 120. So ga bonus nan sun bani na naira 360 gashi nan a ƙasa, ba wannan naira 12 ba gashi nan. Data kuma ga 235 nan sun bani. Shi ne abin da mutum zai samu, duk naira 100 zai samu 300. Kaga ana bin mutum 500 zai samu 1,500, ana bin shi 1,000 ka masa zai samu 3,000, ko nawa ne zai samu. Wannan naira 12 ba ruwan ku da ita, ta bonus ɗin last ne da na yi. So wannan 360 ɗin su ne bonus ɗin na yanzu da na yi, ga kuma data nan ita kuma 235, kuma shi wannan baya expire. So na gode, duk mai tambaya zai iya tuntuɓa ta kai tsaye.